an sadiku wai kai yanzu shikenan haka za ka zuba ido ka bar su kawai ka zuba musu ido? Ba zai yiwu ba, ai ba komai ba, wasa farin girki. Maganar zuwa ƙauye ya kamata a ce ka shirya ka je ƙauyen nan saboda ka san ka daɗe da kake ba. Ba dai ƙauyen ne ni ba mun da ba na son zuwa. Ki sai yaushe? Ni ba son zuwa ƙauye. Kai al'ani ba ka da wasu dangin mahaifi da suka wuce maka su dan babu wanda za su kalla su ji daɗi ba ce kai. Saboda haka ya kamata a ce ka je ka gan su za su ji daɗi. Shikenan, zan je. Amma bari irin kamar hutu ya zo irin shafin kashe sai ne ko sai. Hakan ma ya yi. Yawwa Alani, ni da gaske ne sun hita sun dawo nan gidan? Sun dawo nan gidan. Ai dama kanin babansu ne yake da bai. To shine kuma za a gyara a wannan gidan. Sai kuma cin gidan yanzu kuma an gama gyara shi ne za su dawo kuma kanin babansu da ai dawowa dai nan da Allah sarki to Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Ka je a maka allura mana. Allura ce. Dalla ka tashi ka je ka hanzarta ka je a maka allura wani sun shiga kada. Zan je. Ko zuwa dai an jima tunda zai yi na rayuwa. Allah ya tawaka. Aminiya. Ba ki gane ba ne amma na yi misin ɗinki wallahi. Shi yasa naga kullum kai kake kira na bayan kullum ni ce nake kira ka. Ba za ki gane ba ne har yanzu. Naji amma ya aka naga ka kira wani waje maimakon ka shiga ciki. Gane ne ba na so in kasance mutum na farko wanda zai fara bata daɗi dai. Shi sa gwara mu tsaya a wajen mu amma za ki iya zuwa gidan mu. A'a mu dai dinga haduwa a wajen tunda haka ka zaba. Yawwa ka san wani abu? Wai dadi ne ce zai canja mu makaranta da zarar an dawo hutu. Me yasa? Wai ya ce makarantar mu ba a karatu. Ha. Ba wannan magana wallahi. Bari in ga miki magana daya. Ko Oxford za a kai ki wallahi ba za ki karatu inda kina wasa. Ai ba karatu ne ba a yi ba ke wasan fa. Ke yin wasa. Kuma kina so ko? A'a wallahi dadi ne ya ce. To gaskiya ki sanya zaki. Kake bari a kai ki makarantar. Ki dage gaskiya ka a kai ki wannan makarantar saboda in dai an kai ki ni kaina karatu na ya zama ya samu gibi kenan. Dan wallahi ba zan iya karatu ba in dai ba ki a gefe na. To na ji shi ke insha Allah yau din nan zan faɗa masa. Dan Allah ki sanya zaki ki tsara shi. Kin gane? Ki san karatun nan ba zai yiwu ba in dai aka ce ba ki a gefe na. Ba za ki gane ba ne. Kamar gaske. Ba za ki gane ba. Kai ma ba za ka gane. To shikenan. Ayye. Aminiyata.
gidan namu ne ba gurin zama. Ina gaya ma bismillah sai dai taya fa. Kai ba mu guri mana. Kana ganin mun yi baki. Kai kuma ka tsaya a nan. Zauna. Kai cire dress din nan. To. Kuma wannan haka yi. Kana ji? Baka da mutunci abokina. Haba mutunci. Yau sharaban da ganka tun ina wancan garejin ba. Yau ma din ma. Sai a wannan da ƙyar ka gane wannan din ma saboda ka san Bello. Bello da shi da Salim a garejin can munafukai ne. Wannan mai yin fentin da mai yin ya abin nan yake liƙe bamba. Su ukun nan munafukai ne da Bello da Salim ina gaya ma. Shi ne na dawo wannan garejin baka ga wannan ba? Wallahi wancan kyau. Ai ma wallahi. Wannan kuma ba. Wallahi wannan ya ɓaci da shaye-shaye. Shi ne ba mu ya tambaye shi me yake so sai ce gyaran mota ne. Kuma na kai abokina ne. Kai ma kuma kanin kare za ka kula da shi sosai. Kuke shi ne kanin nan naka da kake gaya. Shi ne baya To jin ba magana. komai. Kani na ne. Ba matsala. Yawwa. Ai kanin ka kani na ne ko ba haka ba ko ba gaskiya ba. Wannan gareji kuma insha Allah gyara za mu koya mai ba shaye-shaye ba. Kar ka samu damuwa. Babu matsala insha Allah. Ni bi ne. Baya jin magana sosai. Sai kai da gaske. Sai kai da gaske. Yau kakka damu fa. Za a koya mai gyara. Wallahi za a koya mai gyara. Kai nan ba wajen wasa bane. Yawa duk abin da kake yi a gida nan in ka yi shi Ina sike? duk abin da aka yi ma ba mu da matsala kai duk abin da ya ma Kai kawai CJ? mai Oga. Yau zo. tsaya ka nutsu ka koyi aiki A yanzu zaka bar mana shi ne. a zan bar muku Yanzu kai sai ka je ka samu waje ka zauna. Zan neme ka. Ka gane? Yawwa ka zauna ana. Sannan kuma wannan kayan ba da su zaka na zuwa gareji ba za ka samu wanda zaka na zuwa kananan kaya shawara ce nake baka ko ba haka ba. Yawwa ina gaya ma. Ai kai an kwana biyu ba. wallahi kuwa ta cewa zan zo Aminiya. Kai, zo nan. Ba ka ganin mutane ne? Mun ji labari cewa yahun nan sabgar tana kai ma. Kai, tsaga mana ka san mu. Kawai shine magana kawai. Kai, ni fa ba yahu nake ba fa. Ba yahu nake ba, express money nake yi. Me wata express money? Express money wata manhaja ce da zaka iya siyan kati, ka sai data, ka biya bil din wuta, kai hatta kuɗin satellite dish zaka iya biya da ciki. Kai taya kake samun kuɗi da wannan harka? Yanzu kaga misali duka gidajen nan na unguwanmu to duk a guri na suke zuwa sai katin dish din su, katin bil din wuta, kai ba ma iya shi kadai ba har katin waya na printing out na kati in dinga siyar da shi. Kai, akwai fita fa za mu sabgan nan mu ma. Nan mai sauki ne ai. Kawai manhajar za ka sauke ta Play Store kai rijista kawai za ka fara aiki. Ya ma sunan express money kai. Baba bude mun hotspot. Kai za ka samu hotspot a ina na gurin hotspot kai su mulje ka. Ai kai Ina wata matsalar ka ba ma a bude ma baka tafi kallon bidiyo. Ya ma tsaya Allah tsaya gudun me muke ma. Da sana'an mu fa. Sana'a. Ai da ne za mu yi gudu yanzu ba da sana'a. Allah mu koma ma. A ba za mu koma ba gwanda mi haka. Mu dai mai rajista ko? Assalamu alaikum mutane na. A kamfaninmu na Express Money ya zo muku da wani babban albishir. Ma'ana ya zo da wata bonanza wacce za a fara ta 1st January zuwa 30 ga wata na watan January a cikin shekara ta 2022. Ya za ka samu bonanzan nan? Kawai ka je kan Google Play ka yi downloading manhaja ko kuma application na Express Money ka yi register ka fara amfani da shi. Yawan amfanin da ka yi da shi yawan damammakin da zaka samu wajen cin wannan bonanza din. Sannan kuma gaba ɗaya kungiya ko kuma ce team na wannan Express Money yana yi wa jama'a Happy New Year. Aminiya. Ok, daman kamar kin sa akwai magana da muke so da ke. To, shi kenan ina jin ka. A gaskiya Surayya tun daga lokacin da fara gani, gaskiya na jikin shi da rana kan kwanta yana ciwo.
amma saboda yanayin kamewarki da hankalinki duk wani abubuwan su suka ja hankali. To amma na rasa ta fuskar da zan bayyana miki. Dan bala kenan. Ba wai katse ka ne ba. Ka san soyayya tsakanina da ni da kai ba za ta yiwu ba. Sakamakon garinmu ba ɗaya bane. Idan na tafi kuma muka zo muka soma soyayya da kai abun babu daɗi. Ka ganin sai shekara nake zuwa. Ko ba gaskiya ba? Amma Surayya kina da hankali. Na kin ƙara burge da kike wannan tunani. Da wata ce ta bani kawai ta bulayi na. To shikenan. Babu damuwa ni za ni aikin da aka yi min. Dama aike na aka yi. Oke, na shago kin da zan tafi. Amma shikenan. To shikenan ba damuwa na gode. Okay to. Alamin, ni wallahi yau ko in dai kuɗin wutan nan bai zai bada kuɗi ba ba an ƙara taɓa ta wallahi. Tun shekaran jiya nake abu ɗaya wancan anaconda mun. biya ba dama wai? Ko ci ne biya wa ya iya yin masifa. Wallahi ka dan dani ne wallahi ko kallo bata haba baka biya ba mutum motar ka Allah sai ka biya. Bai da ko sai ka kayan motar motar nan wahala ba. Ai ta jira ce. Faransa road ina haida ne so uku ina zuwa Faransa. Allah akan motar ta. Wancan wani dan kwalo ne yayin sai ka shi ne kuma. Dan kwalo. Amma na gashi tantil kuma kalli manyan kaya yake sa. Ba za ta yi. Ai dama su irin wa'annan gaskiya za su zuwa koya musu aiki da sun sha manyan kaya kamar mutanen arziki. Yayin su ne suka gaji da shaye-shayen da yake aka ce gara yadda za a kawo shi. Wato idan mutum yana da sai a kawo shi ba ya mu gyara mai zama ba. Hai! No. Kai ba kai kunya mu za mu sa kafa a guri sa. Wurin zaman shi ne za ka zo ka sa kafa a guri. Wanda rashin kunya ma sabida baka samu tarbiyya ba. An kawo ka kana sabo ko ka zo ka kawo su a wajen ubannin gidanka shine ka zo ka wani ɗaya a gefe. Ka ce hadin kosai. Tsuguna a nan. Mara kunya kawai. Na su yanka kai. Ni suna na Lukman amma ana kira na Luka.